kasuwa. Wallahi ba kasuwa amma ba a rashin ra'ayi. Allah shi ya wasu in don hare su. Aikin komai so haka min yanzu da ba samu kuɗi ba sai na an sai na yi. Allah shi kawo kaya yau. In sai aka ileka. Ba salama nan, kasa. Ku zo na. Me yake tafi da ku? To sarkin aljannu ce sarkin minana to gidana na nayi ina jin ka wasu aljannu tantirai sun hana ki shiga gidan nan ya mai nace to abokina akwai wani bayan makwabcinmu bokana da yanda suke yanzu a cirkin su to yanzu inda hake na mun ka to yanzu bayan da haka so kai men iskoki a gare ka cikin gidanka so hana ma zama da kai da iyalinka to haka yanzu matsalar ka ta kare aiki na kamar yankan yuka yake yanzu ta yi ka san masu ba addanu a ciki ba ko ifiritu a ciki in ma akwai abin da ifiritu bala'i yau sai na hisan maki kago ga ayat wannan heragen bala'i ta na race da Allah bala'i ta wannan heragen bala'i ta wannan kuma ka gani na da ka gani yaggiya ta kama aljannu wagga yaggiya ta kama aljanni ya hedi ha yanzu za mu tashi mutaccen gina hakwalan ha wani wuri na aljanu suka dame ka wani wuri na can gaba can faraga to mu tafi yau matsalar ka ta kare da baki nan ne ko to yau matsalar ka ta kare bari in bude ko ta kama aljanu da yau aljanu na kama sai ka sabo ta ta bala'i ta ta kaddan ma bari in bude ya aljanin kudu ya aljanin arewa yau ina muku sanarwar za mu kama aljannu guda 50